Sannunku jama'a, a yau zan nuna muku yadda za ku haukan kowace irin waƙa da kuke so. Domin kuma ku dinga samun damar haɗa irin wannan bidiyon mai kayatarwa na musamman. Maza ku hanzarta ku yi following ɗina a wannan shafin domin samun shirye-shirye masu kyau. Sannan ku danna sharing zuwa ga sauran mutane. Kuma ku danna like a jikin wannan bidiyon. To, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye ba tare da bata lokaci ba. Naku har kullum Sani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nuna mana za mu shiga cikin bidiyon kai tsaye ba tare da bata lokaci ba. Za mu je Play Store mu yi downloading ɗin application da aka kira Meta AI. Meta AI za mu same shi a cikin Play Store ne. Idan baka san inda za ka same shi ba zan ajiye maka link ɗin inda za ka same shi a Play Store. So kai tsaye ba tare da bata lokaci ba ga nan Play Store kamar da kuke gani haka sai ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Bayan ka shiga cikin Play Store sai ka zo ka duba search bar ɗin nan sai ka zo ka taɓa shi haka. Ku lura duk inda love ɗin nan yake yawo shine auren ku, abin da zai ke nuna muku kenan. Duk inda ka ga ya taɓa to gurin za ka je kai a shiga awarka. Sai ka zo ka taɓa searching nan sai mu searching na Meta AI. To alhamdulillah ga hinan Meta AI sai ka zo ka danna haka. To ba tare da ɓata lokaci ba gashi nan ku lura da kyau. Ka lura da kyau Meta AI. Meta AI mutum sama da miliyan 50 ne suka ɗauko shi. Kun kalla? So ba tare da ɓata lokaci ba sai ka zo ka danna option ɗin kamar da kuke gani haka. To mun yi open yanzu ba tare da ɓata lokaci mun shigo cikin sa. Idan kai baka yi register ba kaga cikin sa, idan baka yi register ba sai ka taba shi ka je ka yi register duk yadda kamar so, amma na riga na yi register. So ba tare da ɓata lokaci ba kana shigowa kamar da kuke gani hakan nan kar ka tsaya wani ɓata lokaci kawai. Da farko sai mu je haka mu je mu ɗauko hoton da nake so ne aiki da shi tukunna. Kun fahimta? Hoton da zan yi aiki da shi. A ina zan ɗauko hoton? Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kana da zaɓi. Za ka iya zuwa nan gurin. Misali gashi nan in ka duba saman nan a rubuta ga nan ɗigo guda biyu a saman nan Meta AI saman nan sai ka taɓa shi haka kawai sai ka zo new chat ɗin nan gashi nan ka kalle shi new chat ɗin nan kawai sai ka shige shi haka. To kaga in ka taɓa shi a yin ya kawo ka dai wannan gurin ne ko asalin fiskan mu na farko sai ka taɓa shi haka. So sai ka zo ka ɗauko hoton da kake da buƙata. Yanzu bari in taɓa nan. To bari zai nuna mun hotuna na. To yanzu bari in ɗauko hoton da nake so na yi aiki da shi. Yawwa, so kun ga dai wannan hoton da ɗan makale wannan shi zan yi aiki da shi gashi nan wannan hoton. Gashi nan na taɓa shi kamar da kuke gani sai ka zo ka taɓa done ɗin nan. So bayan ka taɓa done ɗin nan to kaga ya riga ya hauro ko? So me zan yi da shi yanzu haka tun da ya riga ya hauro? Kawai kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba kar ka rubuta komi a gurin nan da kake gani. Zo nan gurin tura shi kawai danna arrow nan kawai ya haura muke buƙata yanzu. So sai ka ɗan jira shi kaɗan. Bayan ka jira shi kaɗan so alhamdulillah kun ga ya riga ya hauro ko? So ya riga ya hauro sai ka zo kan shi sai ka taɓa shi kawai. Yawwa kaga na taɓa kan shi ko? Kun ga na riga na taɓa kan shi ko? To sai in zo nan gurin gashi nan inda aka rubuta gashi nan hoton bakin nan hoton gashi nan da aka rubuta live scans nan sai ka taɓa shi kawai haka. So yanzu wace dan sai nake so in ɗora akai na bi akai to sai yanzu na yi searching kawai a nan gurin. Misali bari in ɗauko waƙa ta Nura M Inuwa ko bari dai in ɗauko ƙasida. Bari rubuta ƙasida. Kai ma duk abin da waƙa da kake so ba za ka rubuta. Nan yanzu gashi na rubuta ƙasida duk da dai bata bani ma yadda nake so ba. Ƙasidar bata bani yadda nake so ba. Saboda wani lokaci in baka rubuta abun yadda ya kamata ba fa yadda ka rubuta haka za ka gani. Har yanzu dai ban samu yadda nake so ba. Bari na rubuta to yabon annabi. Sorry. Ka san aikin idan kana yi kana ɗan sauri fa. So sai a hankali fa. So kun ga dai gashin na rubuta amma har yanzu ban samu abin da nake so ba. To ni fa annabin nan nake bari in ƙara nemowa. Bari in ƙara neman abin da sa har sai na samu abin da nake so. Wani lokaci ɗin samun gaskiya na Hausa yana da wahala. Amma ba babu bane akwai su sosai. Amma gaskiya su suna ɗan ƙa'idodi ne wajen rubuta abin da kake son ka rubuta ɗin.
Yawwa yanzu kun ga na ɗauko wani. To misali kaga wannan ko? To misali zan hau wannan, so kai tsaye bayan na ɗauko ta sai yanzu in taɓa nan guri. Zan zo in nuna muku, so kun gani? Ka gani ko? So bayan ka ɗauko hakan nan, kawai sai ka zo ka taɓa don ɗin nan. Yanzu na taɓa don ɗin nan, to sai ka ɗan tsaya kawai. Ana biye da ni ko? Sai a yi haƙuri saboda bidiyon za ta yi ɗan yi tsayi kaɗan. So amma ina roƙonka kada ka yi following ɗina idan a TikTok ne. Idan kuma a Facebook ina roƙonka da kai subscribing ɗina saboda ta nan ne idan na ɗora bidiyoyi za ka dinga samun su wanda zai dinga koyar da kai ma ka dinga yin abubuwa masu kyau masu ƙayatarwa. So shi yasa irin waɗannan bidiyoyi na koyarwa ɗin sai ka nutsu ka bi a hankali domin ka fahimce shi. Idan kuma akwai abun da baka fahimta ba to sai ka yi magana a comment ɗin nan ka ce yaya kazan nan yake ko kuma ya zan yi kazan nan, shine ilimin kenan. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba mu dan tsaya mu gani. So yanzu gashi nan bari mu gani result ɗin mu ya ba mu komai ba mu daidai ba. Sai ya ka gani. Koda cikin damuwa ko kunci ina tuno shi zuciyata sai when I wake up in the morning koda cikin damuwa ko kunci. Bayan ka yi shi kuma me ya rage maka sai ka zo nan gurin ka taba sirri nan sai ka taba sirri nan kamar goyi gani sai ka taba sirri sai ka dan tsaya ka so alhamdulillah ka ga ya sai kuma so ba ta rabata lokaci ba ka zaka dinga yi yanzu kun ga ba na dauko wannan ba so ina so na ƙara shi na ƙara wannan din ya ƙara yawa tun da yanzu za ku ga suna dan bani second ne so me ya rage zan yi kawai kai tsaye a nan din so ba tare da bata lokaci ba anan din sai ka gangaro kasan nan kawai. Yanzu anan ina so na ƙara waka ta gaba saboda bidiyon nawa ya dan kai kamar second 30 haka ko kuma second 20 tun da yanzu wannan bai wuce second 10 ba misali, sai in gangaro kasan nan sai in ƙara tabawa kawai sai in ƙara nemo shi wannan yabon da na rubuta nan. So in ba ku manta ba ɗazu dai na rubuta ya Rasulullah ne sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya Rasulullah na rubuta ɗazu. Yawwa alhamdulillah gashi nan result din ya bamu gashi nan ya Rasulullah ko. So idan ina so wannan fa bonus ne, wannan bonus ne na yi muku sai ka zo ka ƙara taɓa nan gurin haka. Ina so na ƙara maka to kun ga ɗazu ku lura da kyau kaga sekon 11 ne, so ina so daga sekon 11 ka ɗauku sai ka zo ka ɗora hannunka akan nan gurin haka sai ka ja shi zuwa nan. Yanzu ba da gani daga sekon 11 kenan. To yanzu iya nan guri sai ka taɓa don ɗin na again. So haka za ka dinga tarawa, in ka ga dama sai ka tara waƙoƙinka ko yabonka da kake son ka hau sai ka tara su masu matuƙar yawa wadda kuma idan ka zo ka ɗora shi akan duk wani website ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba zai baka abun da kake so insha Allah. Kada ku manta da yin subscribe idan a YouTube ne, idan a TikTok ne ku yi following saboda shine zai dinga baku daman bidiyoyi idan na ɗora su masu matuƙar kyau. Idan kuma akwai abun da mutum bai fahimta ba sai yi tambaya a comment. Nagode kar ku manta da sharing, kar ku manta da comment. Yanzu bari ku ji na gaban wancan waka. Ka gani? Ka ga na gaban wancan kenan. Ka gani? Sai ka zo ka taba nan guri sai ka taba. Alhamdulillah. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna min subscribe sannan ka danna min alamar karawa domin samun wasu bidiyoyi na masu matuƙar muhimmanci da zarar na ɗora. Kai following ɗina kai share. Nagode ma da bidiyo.